alherin da kaga muna samu a Madinatul Kaula da duk wata daraja da kaga muna samu wallahi muna samu ta ne albarkar Maulidin Annabi yace muna samu wannan abubuwan ne albarkar hidimar Maulidin Annabi sai ce duk dai da abana ban samu nayi hidima ba yanda ya kamata saboda yanayin da muka samu kan ba ciki amma ina roƙon Allah ya yafe mun bisa takaitawa ta da kan samu wannan abin da nake da na gama wannan maganar da haji sai almajirin shi man sani kafin ga namun sunansa anan unguwa uku ya tashi ya karba yace mallam Allah ya saka maka da alheri yace wata rana shi man sani kafin ga yana karanta mana wannan wasiƙa sai yake cewa in ba ku wani labari yace shekarar da shi Ibrahim ya rubuto wannan wasiƙar ya aika mu shi man sani ni kuma shekarar da je Madinatul Kaula maulidi yace gaban shehu ya saki maimaita magana irin wannan yace Allah ina tuba bisa karantawa ta da kaskantawa ta da nayi akai hidimar maulidi abana ban samu nayi da yawa ba shi man sani yace wallahi a wannan shekarar sa 160 ya yanka amma yake roƙon Allah ya yafe masa bisa gajiyawar sa da yayi yau a rasa abin da shi Ibrahim zai yanka dan girma Allah zai sa 160 wannan abin shi nake so jama'a ya kamata a ce na gane wannan hidima da shi yake dora mu yake dora mu wallahi idan kai ta kanka kaiwa ba maka abin da kaiwa annabi kan wato shi annabi ainihin rahmatu ne kawai an turo shi ne dan mu samu rahama da kai mai salati Allah sai ya maka salati da kai mai hidima Allah sai ya maka hidima da ka gaishe shi sai Allah ya gaishe ka haka in ka bulaganta shi Allah sai ya ta sauka wannan hidima ya kamata mu zage danzi mu tattara mu mai da hankali mu gano babu irin abin da ya kamata mu kashe kudi a kansa irin harkar nan ta maulidi akwai dan uwa a nan cikin gari Dr. Hafiz Abubakar shi yake faɗa wata rana mun je maulidin sa tashi yana godiya ga mutane to waɗanda suka yi kaza suka yi kaza yana kashe kudi sosai sai ce ina rantsa muku da yace tunda na fara yin maulidi a gidana wata shekara bata taba zagayowa ba sai da na linka arzikin da nake da shi yace har na gano iya sirrin abin da zan iya samu shi ne hidiman nan a maulidin annabi shi annabi idan kai masa hidima to karbar ka yake idan ya karbe ka kuma shikenan darajar ka sai ya ja ta cikin darajar sa wato sai ya ja ka cikin inuwarsa ka mutu baka mutu ba ka tafi baka tafi ba ai ta masoyanka duk bayan zamani ko da za a yi makiyanka duk bayan zamani kai dai ba za a wayi gari a ce an neme ka an rasa ba wannan abin shi ne abin da shehu Shehu Ibrahim ya dan ya bace cikin annabi ya shige cikin annabi ya zama da shi ba yi da komai sai annabi ina cewa lahur ra'su minni summa wajhi wa lihiyati wa zahari wa badini wal wala wa majara yace kai na din na ba annabi wannan kan ba na Ibrahim bane na manzon Allah yace fuska ta na ba annabi wannan fuska ba ta Ibrahim kola bace ta manzon Allah ce yace gemun nan nawa shi ma na ba annabi yace baya na da ciki na da duk abin da yake jiki yace din na ba annabi yake cewa ataituka abdan in tasufu bi bai jiharan yarara ne ku go inda ku fakhara yace nazo maka ina bawa ya rasulullahi ni bawan ka ne irin bawan da ake zuwa a siyo a kasuwa to yau ga ni ni bawan gidanka ne da zaka ce yau zaka saida daga ce ina mai sayin Ibrahim Kaula abini zan rika yin albari yau annabi ne ya saida ni a sa ni a hadisi domin da annabi ya saida kai ka zama cikin hadisi babun hukuncin saida bawa to labarin ka za a yi to shi yace ina ma a ce hakan nan dai yake cewa ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama to wannan miƙa wuyan da yayi kai kansa da yayi da ya kwanta gaban annabi ba yadda wata addu'a sai annabi idan zai tashi ya roƙa ba abin da yake faɗa irin waƙar da man siraji wa kafani da hahiban la ubadi man qalani annabi ya kishe ni a wajen soyayya to babu wanda zai rabu da ni kuma ya daga mun hankali a wani baitin yake cewa wa man asha yawman bi itirafin wa hikmatin yace duk wanda ya wayi gari wata rana da wata dubarar sa kana zuwa kana kasuwanci kana siyo kaya
kana wata irin dabara ana komai da komai zaka yi shehu zaka ganshi face bai fasa ci ba bai fasa sha bai fasa dokuka ba bai fasa hawa zik jiragen sama ba sai ki ci akan kallau fa mana ashi yau ban bi tirafin wai ki matin fa inni bi zikrin lil habibi aral aisha to ni ina ganin rayuwa ta duka sana'a ta duka fa bai yi wa harsi sun makasibi bi zikiri da ciniki na da noma na da duk wani tsoron tata to ni cikin ambaton manzon Allah suke yace wa na'am azza wa jalla sai ki ce wa zalika bai'un la tarahu yaburu yace wannan wani ciniki ne wanda ba za ka taba samun tasgaro a cikin sa ba ciniki ne wanda ba za a samu tasgaro a cikin sa ba ina ƙara kiran mutane kun ga wannan girmamawar ta annabi a tsaya ai maulidin annabi a faɗi sifofin annabi da martabobin annabi a faɗi irin girma da karama da albarka ta annabi shine kadai aikin yau da ya rage mana wanda za mu samu tsira da mun kun sallah muke ba za mu iya yin tasahabbai ba su sahabbai in sun yi sallah in sun yi ruku limamin su manzon Allah ne kai ko limamin ka ba manzon Allah ba ne duk sallar da suka yi in za a turo mala'iku su duba waye jagoran su ina suka dosa annabi ne ka gaya min raka'a ɗaya raka'a nawa za ka yi ta taddo dukawa ɗaya ta sahabi har hadisin nan da ake cewa rugima an fi rajulin zukirtu innahu falam yusalli alayya Allah ya turmiza hancin mutumin da aka ambace ni bai min salati ba wannan da mu ake da zamu duba ba da sahabbai ba su kam sahabbai a zamanin da annabi yake nan magana ta wuce to an ce mu yanzu ka ji an ambace annabi kai ba annabi salati kaddara kai sahabi ne to kuma ga annabi sai in ka kalle shi to salati za yi a lokacin ko me za yi ga ka ga annabi ka kalle shi ba ambatan ma akai ba gashi a tsaye kai sahabi kai ma in an ambata ba kai salatin bane aka turmuza ka ko me aikin ka aikin ka wannan kallon ka dai afi dukkanin ibadu wannan kallon ka dai da kai yafi dukkanin ibadu kuma ba a san ma me za ka yi ba sai abin da Allah ya kimsa maka Allah ko wannan me za a kansa da za a ce zai ga annabi shi ko me zai ce dan Allah me za a ce sai dai azkuru hajati azkuru ta sayyidi to saboda waɗannan abubuwan idan an yi babu hanyar da zamu bi abu ɗaya ne wannan shine kadai limancin mu da muke sahabbai sun so annabi mun so annabi sun girmama annabi mun girmama annabi kar mutun ya yadda wasu mutane su rinka ja musamman yanzu yara da suke tasowa ai baka wani karatu banza yanzu jiya na faɗa a wuraren maulidi shekaran jiya aka yi maulidin Najeriya aka yi ta bugawa hafi me yake cewa independent yanzu dan Allah mutun yana da hankali yana da tunani watan haihuwar annabi ya zo bai ma hafi maulud ba din ba ya maida ka dan ba yace ma hafi independent ai ya maida ka dan mutan ana murna da haihuwar annabi shi yana murna da samun wata kasa wadda wani arne ne ya haife ta amma ba ai murna da haihuwar annabi ba ko ba a ci wani malami ya musa na sufiƙa ya ce wannan abu bar shi da kyau ba suwa na ba su ba amma dai ana wata murna ta daban wadda wannan murna in kai wasa sai ta zame kai ba ma sai kai wasa ba sai ta zame ma bakin ciki domin ita kasar ba musulma ba ce ina hukuncin wanda ya murna da samuwar kafira ka'idar ta ba ruwanka da addini abinda duk annabi ya zo da shi ka'idar kasar nan ba ruwanka da shi to murna da abin da ba ruwan shi da abin da annabi ya zo da shi wannan abin za a wanye lafiya kuwa to mu kiyaye kan mu yadda araba mu da annabi duk abin da za a yi duk abin da za a yi ka rike annabi sallallahu alaihi wasallam to kuma rike annabi shine salati gare shi shine wannan girmamawar da ake yi wannan shine ambaton nan da ake zuwa ai ya kamata mu karasa wa kanmu mu karasa wa tunaninmu neman tarihin annabi kullum shehu mushe ibrahim yana cewa duk mutumin da ya rayu kullun aikin sa bincike akan sha'anin annabi yace wallahi sai ya daukaka har abada
faɗa wannan mutumin sai ya daukaka kace ka iya komai kace ka iya komai duk abin da ka iya ji shehu yace kaje ka iya yace ni ban iya wannan ba amma dai na iya yaban annabi eh na iya yaban annabi uwahidu rabbi ثم أهوى محمد وأسني على الهادي يتي وفيه تخصص يتي إنا كنت أبن جدينا سنة إنا سن أني محمد صلى الله عليه وسلم يتي كما إنا كرارين يبو قريش يتي أكان أنب نيسا في شيء إنكا جزامي أكايكم باين ما أنا كازو دوني أكايكم باين البركة أنب تسال لك شيد أنب كنيجو كامو كامو in wani ilimi ka sani ka san kaza ku je wajen duk wanda za ku je ni annabi na sai kusa inda magana take wanda ya samu annabi ya samu komai duk abin da kake nema ka samu annabi kaga masalan sa ni ba muna roƙo Allah ya ba mu soyayya annabi Allah ya ba mu hidima cikin sha'anin annabi wannan kungiya Allah ya kara mata albarka shuwan gabaninta ga sanan da suke ta waɗannan bayanai muna roƙon Allah ya saka musu da alheri kai waɗanda suka riga mu gidan gaskiya a cikin ƴan kungiya mana san da ƴaƴan su muna roƙon Allah subhanahu wataala ya jaddada rahama gare su muna addu'a wannan abinda aka karanta na girman annabi da murnar annabi da duk abinda aka karanta a nan ya zama fidai ga dukkanin dattijan unguwan nan da samaron unguwan da yaran da shugabannin kai mu ma ya zama fidai gare mu nan gaba muna kama kafa da Annabi sallallahu alaihi wasallama ruhun yara annabi a koyaushe Allah ka hure mana ziyara annabi a koyaushe Allah ka ban mu da annabi Allah ka raya mu da annabi Allah duk abin da muke nema dan sirrin annabi da matsayin annabi Allah ka ba mu shi abin da muke gudu kuma Allah ka ije mana almadadul madad ya rasulullah ash-shafa'atu ash-shafa'atu ya rasulullah al-kifayatu al-kifayatu ya rasulullah الولاية الولاية يا رسول الله النصرة النصرة يا رسول الله اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح ما أورد الفاتح ما سبق ناس الهجر بلا ولا دي لسوات المستقيم على أيام حق قدري وإجاب المعجين سبحان ربك رب العزة عما يصفون السلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.